kawai na san zubi ne daban ne. Na canza tsarin abin ta aiki. Ba kada ka ce za a fita ba. Lafiya? Kai, jakata tana cikin motar. In ba gaggiya ba ce ke da aka je kasuwa suka sauka, ya ki buɗe ke ma ki sauka ki samu a shaɓa, ya ki tafi garin ku. Da suka tafi ceɓana falin da bayar suka na da sayan da zan yi a motar sun kukulle ni kuma ba sanin kanta ne ba nai. Ki fita ta gilas. Ya. Ciki ya karkato. Ina. Ciki. Alƙur'an sai dai. Wallahi ciki abincin alhaji nake cikin yi he sabis din ya daya gaba ɗaya ina daga waya na ga ya karkato na taho na ga ya shiga ciki. Allah ya ba ku. Bugu nake ji. Baƙona ne Allah ya ba ku haƙuri sun zo. Kamar ya? Sun zo masu ɗaki.